kwananmu mai suna Homeboydata wanda muke saye data da airtime da TV subscription da kuma exam fees da dai sauransu a cikin farashi mai sauki ga masu bukatar sayan data na layuka daban-daban muna ba su shawara da su garzayo kamfanin mu mai suna Homeboydata nan ne kawai su samu farashin data da suke so a cikin sauki sannan kuma ga masu sayan katin waya na 100 na 200 na 500 har na 1000 kai biyar da haka ma duka muna sayarwa cikin kamfanin mu mai suna Homeboydata sannan kuma ga dan makaranta ko kuma in ce ɗan makaranta masu duba result din su muna da pin da za su saya na waec na neco da kuma yana taya masu gidaje masu amfani da prepaid meter za su iya sayan unit din su ta hanyar shiga cikin app din mu mai suna Homeboydata za su saya wutan su ko na nawa ne zai zo musu direct zuwa kan mitan su ba tare da an samu matsala ba sannan kuma muna da agent wanda za su taimaka muku idan kuka samu matsala ta hanyar sa kuɗi ko kuma ta hanyar tura data kuka yi mistake kuka tura to akwai yanda za ku same mu muna da WhatsApp group za ku bi mu ku je ku same mu akwai agent din mu da yawa ko yaushe ne a kowane lokaci za ku iya samun su ku faɗa musu matsalar da kuka samu ko kun yi mistake ne ko kuma kun tura kati ko kuma kun tura data ko kuma kun sai abu ba ta hanyar da ya dace ko kuma kun yi mistakes za ku iya faɗa musu mistake din ku insha Allah a cikin awa 24 za su yi zuwa da linkin din ku su ba ku feedback mai kyau za ku iya ziyartar site din mu www.homeboydata.com.ng idan kuka shiga nan ta nan zai ba ku dama za ku je ku yi downloading app din mu ku je ku yi register cikin sauki ba tare da kun samu matsala ba mun gode sosai sai mun je ku